rundunar mala'iku sun sauka a wannan katon dutse don taya annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi a ranar yaƙin badar, in ji masu faɗa. Hadithi ya tabbata daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce a ranar da aka zo fafata yaƙin badar a wannan katafaren fili na badar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi tawagar kafirai, ya ga irin yawansu sun kai mutum 1000. ya juyo ya kalli karancin musulmai, ya ga duka ba su wuce 300 da wani abu ba, sallallahu alaihi wasallam. sai ya juya ya daga hannuwansa zuwa sama yana roƙon Allah maɗaukakin sarki, yana cewa Allahumma an jizli ma wa'attani, ya Allah ka cika min alkawarin da kai min na bani nasara a wannan rana. Allahumma in tahlika hadhihi al-isaba, ya ubangiji idan ka halakar da wannan rindina ta musulmai, la tu'bad fil ard, ba za a samu masu bauta maka a doron ƙasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana wannan addu'a a wannan filin yaƙi har sai da alkyabbar jikinsa ta faɗi. Sayyidina Abubakar ya zo ya ɗauki alkyabbar ya ɗora a kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba shi haƙuri, yana cewa ka yi haƙuri ya Rasulallah, ka yi shiru haka, Allah ya ji ka kuma zai amsa maka, sallallahu alaihi wasallam. Aiko Allah maɗaukakin sarki ya saukar da tawagar mala'iku 1000 a cikin wannan fili don taya annabi sallallahu alaihi